da malama mai gishiri niya da shi da alfazaji da suka yi mai ta hamisi suka fara gwada mana balle muka koma kuma kan shekina Ibrahim al-Kaulani imamuha wa kutubuha wa sayyiduha wa amiruha wa nabiyuha wa rasuluha al-wakil al-qalib al-muqalib sam annabi abu ne wanda yake shine sababin da Allah ya yi sama da ƙasa sababin da ya sa Allah ya yi aljanna sababin da ya sa Allah ya yi wuta sababin da ya sa Allah ya ce mana abu kaza wajibi tilas ne dole kanmu mu yi abu kaza haramun ne dole tilas ne kanmu mu guje shi kar mu yi wasa mu aikata shi sannan kuma ga wasu nan marhubati da falala da yawa shi yasa in muka koma cikin alqur'ani kamar yadda muka gwada muku mu komo batun da yake fadin wayyukul umura hatta ya alama mallahu fi innabihi kad aqama shaykh abdurrahman al-a'dari yace wala yajuzu lahu an yaf'ala dinan hatta ya alama hukmallahi fi sannan mu komo cikin zantan shaykh ina sajidum anni shay annumi fazinuhu bi mizani shay fa ma wafaqa fa khuduhu wa ma qala fa fatruduhu sannan mu komo cikin alqur'ani tibyanin da kulli shay'in wa tafsir wa hudan wa rahmatan li qaumin yu'minun ba abin da Allah bai sa cikin alqur'ani ba ba abin da bai faɗi ba ba abin da bai gwada mana ba ba wani abu kuma tsakanin mu da Allah sai alqur'ani saboda shi yau muka koma kan batun ga taron ga da Allah mana arzikin daɗin kai komi dole a samu ja gora a samu shugabanni da yau aljanna wanda kuma na halitte su ne saboda na halitte in halitte su in sa gaba da kiyayya tsakanina da su ga arzikin daɗin kai ya aiko mana manzannai su shiryar da mu zuwa ga wanga kalma mukama wanga kalman nan shine ranmu shine rayuwanmu shine lafiyanmu shine jallinmu shine ribanmu shine arzikinmu shine amfaninmu shine kominmu mun yi salla la ilaha illallah mun yi azumi la ilaha illallah mun yi zakka la ilaha illallah mun yi haji la ilaha illallah mun guji wankan haramun ne la ilaha illallah mun rungumi wankan wajibi ne la ilaha illallah mun zabi abin da za mu iya mu yi ne mubahun la ilaha illallah muka zabi abin da muka ga ba mu iya mu yi wannan mu bashi domin mubahun na abu ne wanda yake ya zama abu biyu in ma ka iya kai kai in ba ka iya ba ka bai ya ce duka la ilaha illallah to shi wankan ga cikin shi za mu duba taron ga da muka yau jama'a ko da a ce kan sha'ani ne na son duniyanci wanda Allah ya hore mu ya samu kabuli ya iya jama'a suka amsa kiransa suna son sa suna kaunansa suna fansansa da rayukansu da dukiyansu su karkaɗe komai a zo a yi wanga taro ai an ci gai an samu nasara balle an yi shi ne da sunan Allah wanda yake rabbus samawati wal ard wanda yake biyadihi malakutu kulli shay'in wanda yake ganiyun hamid wanda yake ganiyun karimun to wangan ga farko dai jama'a sai ce muku ku yi ma Allah godiya Allah ganin damansa ne ya nufa ya yi muku arzikin daɗin kai ya gayyace ku cikin wannan al'amari idan muka ɗauki hadisin nan wari wari guntu guntu za mu yi tunda aka taru taron ga farko dai soyayya zuwa ga wanda yake nabiyyur rahama rahaman da annabi ya zo da shi kuma ba she wanda ya yarda da la ilaha illallah na iya gaya muku mu da muke salla muna azumi muna zakka la ilaha illallah mu amfane shi da muke ci waɗanda suka ki shi ba su yarda ba sun fi mu cin amfani iyaka mutuwa ya zo ne wannan mu je lahira mu tarar da namu amma a nan duniya sun fi mu cin amfanin alqur'ani sun fi mu cin amfanin sallah da azumi da zakka da haji to kaga annabi rahmatun ne lil alamin ko da mutum ya yi imani ya yarda ko da bai yarda ba me yasa muke gwada haka ku sani ba abin da yake ma na duniya a
kaide wani duku ba su so ba su kauna ba su yarda ba dan shi ya kankare zaman ka kai wani nan ya kankare to sai kankaruwa to yau hadisin da na farko wanda aka samu an karbo waya ya zo shi bai abin da ya dame shi illa ranan nan da za a yi tashin alkiyama don yana da kokarin tilawa sai yana gani yoma yunfaku fi suri fata'atuna afwajan wa futihat as-sama'u fa kanat abwaba wa sayyarat al-jibalu fa kanat saraba inna jahannama kanat mirsada li baqina ma'aba labisina fiha ahqara ya da'ito ولا شرابا إلا حميما وغساقا جزاء وجاقا إنهم كانوا لا يرجون حسابا وكذبوا بآياتنا كذابا يدلنغ آجا إذا السماء فطرت وإذا الكواكب انكسرت وإذا البحار فجرت وإذا القبور بغسرت دكاً تقدري بطاري ميكين جي وان ديك يا دكوة يا دكوة سنن أبن دي عيكتا إذا الشمس كورت وإذا النجوم انقدرت وإذا الجبال شيرت وإذا الإشار أطلت وإذا الوقوش هشرت علمت نفس ما أحضرت كي ودين غناني حقا إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما يجي يومئذ تحدث أخبارها لأن ربك أوها لها ثم بذكر ثم القرآن باكم الله با النبي صلى الله عليه وسلم أن يمنى كراتو لغليش مكري صحابي سوك جسوك غيا منى موكما لغما لما مكري سوني كيمنى وزنشي يانغاليكو yace yau mai surun nasa a shafin yuran amara har ya zo ya kai inda yake fadin mutum zai ga abin da zai ta da hankalinsa yau mai yanzuru na kuma kadmat ya dawo ya kulul kafir ya rita ne duka da ya yi mai yau mana alkur'ani ga bawan allah ga yana ganin su hankali shi na tashi yau mai yawadul mujrim لو يفتتح يومئذ ببني يومئذ ببنيه وصاحبته وبنيه وفصيلته التي تؤويه ومن في الأرض جميعا ثم ينجيه الله يجيك الله إنها رضان الساعة للشوى تدعو من أدبر وتولى فمن تسقوم فارسك مبينة إله إلا الله سكي أبا تو أبن دي دمشي طلع النبي يجي يا نبي لائمة الساعة annabi kuma da yake Allah ke mai komi bai ce mai wani abu ba sai ya ce mai wa ma'ahadar tala'a ya tambaya annabi don tutukan nan da kake mana ranan kaza a yi kaza ranan kaza kaza zai faru ranan kaza da kaza da kaza zai faru yau shi ne annabi ya ce ma'ahadar tala'a da kake tambaya ya ba ku tsoro ne ko bai ba ku tsoro ba tun da je ka tsare ni ka tambaye ni ka san ko ni mai ba da labaran abubuwa ne da suke koye ba a taɓa ji ba ba a taɓa gani ba ko shi kuma batu ne abu wanda yake duk zantutukan da alkur'ani ke gaya mana zai ce wata kaza lokaci kaza shekara kaza ba shi dai annabi ne Allah ya kashafe masa ya gwada mana ranar juma'a za a yi to wani juma'a shi ne annabi ya ce wani abu kai kai tattali ka tanade ki saboda wace ni ban tattaci komai ba min kasiri salatin wala saumin wala zakat Allah ma nafari illa rago ne ban da kokari ne sa'an nan kuma azumin ga da ake ramadana domina ma da a reza mana a ɗauke ta don na jin daɗin hadiya da kwakwala wala zakat ni kuma marowaci ne ɗan abin da aka ce mu rika bayarwa ma dai kan tilasu ne don ka yi ka amana a ji karanta na in ba ki ji in ba haka ba na fi son a bani ma a nan su da aka tsiran ni da lati wala tobin wala zakat sai ya ce walakin ya isa da rai ya amma wallahi billahi alladhi la ilaha illa hu raina ya cika ya matsau da son allah nan da ke da wannan rana da son ka kai da ya zaɓe ka ya ce har mutum yana tare da masoyin alhamdulillah ina aljanna kana ayo
illa Allah mu gane Allah mu so Allah mu yi soyayya mu rabu da kaza haramun ne mu san Allah mu dungumi kaza wajibi ne mu so Allah to in ka gane Allah ka so Allah kai kade baka da yan uwa to yan uwan nan naka kansu za a ga tajallin soyayyan ka tsakanin ka da Allah duk wanda kake so ka raga ma masoyinsa ayi zumunta ayi kaunan zuna mun gani zumunta ta kullu abu yayi kyau abu ya gyaru saboda albarkan soyayya na duniyanci balle na sha'anin da za mu shiga da shi cikin kabarinmu shine sahabbai suka ce mu ma annabi muna son ka matukan so ko kwarai muna son ubangijin nan da ya aiko mana kai ka zo ka rike mu da rahama sai ya ce suka ce to yaya mu ya ce kuma kuna ciki gaba gaba sai sa haramun alayhi narun qalu ahda asyaratu suka yi gaba suka yi iyayya ba su
so ba su kauna, mu wannan mu mun rungume shi muna son shi a ganmu, muna wake-wake muna rangwaɗe ɗaya, muna shan shagali gara mai daɗi, muna kashe dukiya, muna sanar da duniya su san annabi muna son shi mu.